Rashewa wani karatu ne, siffa ko za a cike ne. Amma babun guda ɗai ne, kuma ina ma ana baki jallalla. Ba za su gane ba kuma sun zauna da ke. Sallah a bayan ki har yaƙi na ga karama. Kwance da suro ba kuma ga ki a can sahun sama. Allahu yana kwatanta shi, samun yana ta aiki. Ita na ke kira danki, ni ko yana ta kwatanta. Iya mai ije damuwa a zukata ni ina son ki. Ina da sadiku ne majunin mai rahama. Kin san da kin san abin da nake so ni na. Kasi mana kwashi, kiwon lamani cikin harshe. Adashin san kina bashi, idan mota gida dan yashi. Tafiya nake kan yi kuma ba zan dakata na ce. Musulun baramu ne faɗi wace fice na ce. Dan zo ka kalle ni wata kila kalma ka dace. In ka sa abin da baka gane, ni da ina sauke zance. Ko malam bala uba ne, abokin rama ne mai faɗi na. Dan shehu gibiri ma da faɗi a yau nake nema. Ko shehu ɗayar bauchi mu ki ƙara hulma. Domin Ahmadu farda in zarci sani na al'umma. Ni ne musulun Fatima, amurin ƙara hulma. Ko kuwa musulun bara mai aikin sai ji sa'ibin kaila. Uwa kuma afuwa zan gai da abin kiran na wuri. Sai da Fatima Rasulallah. Rashewa wani karatu ne, siffa ko za a cike ne. Amma babun guda ɗai ne, kuma ina ma ana baki jallalla. Ba za su gane ba kuma sun zauna da ke. Sallah a bayan ki har yaƙi na ga karama. Kwance da suro ba kuma ga ki a can sahun sama. Allahu yana kwatanta shi, samun yana ta aiki. Ita na ke kira danki, ni ko yana ta kwatanta. Iya mai ije damuwa a zukata ni ina son ki. Ina da sadiku.